To masu kallo kwana biyu ku biyo ni ku ga da na baro garin Gembu na ci barin dauko muku hanyar da take sai dai ku ya gudu akan cikin mota na muku nan dauke nan da mun baro cikin garin Gembu nan ma still dai ba mu yi nisa da garin Gembu ba muna cikin fitan Gembu kenan nan wani makaranta ne da ake fama gina college of agric wanda ake fama a kawo cikin garin Gembu duk da dai ba a kawo shi ba yanzu tukunna nan ma dai wannan wani makarantar science ne kafin in ka baro can kuma kafin ka bar cikin yankin Gembu nan dai garin Likitaba ne in baka san garin Likitaba wannan shine garin Likitaba wannan shine babban masallacin su na kan titi nan kuma daji tsakanin garin Likitaba ne zuwa Ngoroje nan kuma mun shigo garin Ngoroje kenan garin Ngoroje garin Marafa nan dai shine the most wonderful roundabout da muke da shi a cikin garin Ngoroje wannan shine roundabout din kamar dai da kuke gani nan mun tsaya a cikin wani gidan mai ne wannan shine motar da muka gangara da shi na kannin mu direbobin ga nan the best driver a baya na da sauransu nan da yana cikin dauke da kinka na ce kada bar ni a baya nan na hausa ne wancan shine gidan Marafa wannan gidan mai na ce gidan mai Marafa nan kuma nan ku view din garin Ngoroje ne daga sama na ce bari na dauko ta kadan nan kuma da kuke ganin mun bar garin Ngoroje ne wannan shine ke ce Suddi mu in fufata mu ke ce Suddi na ko kuma suna ce Suno yadda yake sauka nan garin lewayar wani yalwa ke cewa garin ya kuka ga yadda driver ke waina wifin sa wannan duk ba ruwa akai ba komai ba a sanyi ne yadda yake sauka cikin garin Mambila plateau wannan yadda kuka ga wifin nan da yake jujjuya ba ku ba ruwa akai ba tsuntsurutun sanyi ne kawai mai ji da kansa ga wani dan acaba nan shi ma mun habda shi ke haura lokacin mun tsaya wannan kuma wajajen da ko da rana sai ka kunna hilla kafin ka wuce da mu driver kenan na wajen waje ne da muka zo motar mu ya nuna ba zai wuce ba driver kuma da ba nuna halin sa Fis Gemburu dan Allah taimaka mana yannan geran wannan hanyoyi don muna da matsaloli hanyoyin nan idan aka yi ruwa dai matsala ne nan ma lokacin ba ma yi ruwa ba senior driver suna bin sa ba wannan duk driver ne suke tsayin nan suke bin sa ba ne ko nake dauke ga Alhaji Hadi senior driver kani na kenan nan mun shigo garin Masilbe in ka san garin Masilbe ko kana jin garin Masilbe wannan shine garin Masilbe Mayo Salbe ake cewa ko kuma Masilbe wannan dai wanda ya santa ya san wannan shine cikin garin in baka santa ba kuma still yau ka ganta nan dai duk cikin garin Masilbe ne wannan wajen kuma za mu fara gangara ne inda ake sai da abubuwa ne kafin fara gangaren BDCC nan dai mun fara gangaren wannan dutsen garin Mambila nan kuma cikin duwatsu ne za ku ga sama dutse da sauransu wannan yana daga cikin wajen da yake da ruwa ke bulbulo da ruwa cikin dutsen kenan ya kuka ga wannan hanyar ga nan kabarin nan za ku ga ana ce muku rami na barin nan rami sama dutse a wannan rami na idan mota ta fada ba karamin hatsari bane anan za ku ga saman nan za ku ga titunan su na kasancen kuma yadda suke za ku san gangarawa muke da gaske ga yadda motor driver suke clash abin nan yadda yake da haskawa ke da kyau ga yadda motoci suke lalacewa kan hanyar suke tsaye suke ta gera za ku gane kamar tura ce ke hakan haurowa yake a hankali wasu wajaje da na geran hawan biyu da sisi wannan motocin da suke aiki ne suke ta fama da geran rahi da sauransu ga sunan dukkan su dai gera ne ake ta fama ana ta gera hanya Allah sai da samu gama mana hanyar nan lamin lafiya domin hanyar nan ana shan fama driver suna kokari sai da Allah saka musu da alkhairi ina daga cikin abin da ya samu sunan sai direbobin gangaren suke gani ba za su yi haura da mota ba sakamakon yadda hanyar take ba su saba da shi ba har ila yau dai kuna ganin still dai akan hawan biyu da sisi wannan gine-gine ne wanda ake gina a gefen titi wannan yana daga cikin gadodin da ake da shi a nan biyu da hawan biyu da sisi wannan gada ne nan kuma cikin gadan ne wannan shine ruwan da yake cikin gadan ba da yawa bane sosai ikon Allah still dai a cikin biyu da sisi ma so ko sojajin da za ku ga kamar wannan suno ne yadda yake sauka sanyi ke ne yadda yake sauka nan kuma ya kuka ga yadda still dai ruwa ne yake ta bulbulowa ga munan dai da direbobi ɗaya bayan ɗaya ga suna alaja dai na ce ya ne ga buro da na can gefe ga direba fa yana ta fafatawa idan kuna jana can ku gidan wata da aka gina cikin biyu da sisi wannan shine wajen gidan wata da ake ce gidan wata ma'aikata sukan saci kudu su zuba nan kuwa mun kusa mun zo dab da gama hawan biyu da sisi za ku ga da direba can shi yana faruwa mu kuma na gangarawa nan ga direba dai da ta fafatawa da muke ta dana muna ta danawa muka ce a ci gaba da aiki ba ruwa ga mu nan a gefe wannan duk direbobi ne da kuke gani motocin su yana gaba shi yasa yanzu direbobi yanzu ba su da gashi suna koyawa yaran mota sai da Allah saka musu da alkhairi nan kuma mun shigo garin Masilbe kenan ga shanu yadda ake fama haurawa da su nan mun shigo garin Baruwa duk wanda ya san Baruwa sannan dai garin Baruwa ne garin battalion sojoji babu ne zamu ce sai da Allah saka da alkhairi kar ku manta da yin following da like da kuma subscribe a YouTube channel mai suna Palaspa TV sai mun haɗa bidiyon mu na gaba.